Yau na fito na zai magana kan jihar Nasarawa. Jihar Nasarawa a gaskiya akwai kura. Akwai kura kamar da na ce, saboda ina kallon abubuwan da ke faruwa a cikin wato jihar Nasarawa. Me yasa na ce akwai kura? Injiniya Sule duka wani abubuwan da ke faruwa ban ga laifin kowa ba, laifin ka ne. Dalili kuwa shine kai kana gwamna, wadada ina sanato, Uba Ahmed Bardan Nasarawa kenan ina accounta. Duka wani mutanen naka ne, amma idan ka je gurin wadada sai ka nuna wadada cewa kana tare da shi. In ka dawo gurin Uba Ahmed sai ka nuna Uba Ahmed cewa kana tare da shi. To duk abin da ya fara Nasarawa kai ka ja. Ka gaya mutum gaskiya, in zai hakura mari, in wani hakura ba to ya ci gaba, amma ka gaya mai gaskiya so samu. Sabida muna bukatar gwamna wanda zai tsaye mana aiki sakan shi da Allah. Gwamna da zai tsaye mana aiki, gashi kuma wanda ya kara fitowa daga can lafiya aiki. Sabida haka jihar Nasarawa zabi ya rage naku. Ku tsaya ku tantance wa zai muku aiki, waye bare muku aiki ba, wa zai kwashe muku kuɗi ya gudu. Kusan da wannan.